Dausayin masoya. Dausayin masoya. Yau dausayin masoya zai yi kallon wani da muke cewa shi baba na ɗaka gemu na waje. Soyayyar baba na ɗaka gemu na waje shine son wata tana kuma da waɗanda suke juya mata tunani, ko son wani wanda yana da waɗanda suke juya masa tunani. Da yawa aka rasa irin wannan da yawa a cikin maza, ko a ga ba za a samu ba. A'a, akwai wanda ɗan hajiya ne. Wala yau in hajiya ba ta son ki kin shiga matsala. Yau in kika saba da hajiya kin shiga matsala. Yana son ki, yana komai, amma zai gaya miki gaskiya. Ai hajiya ma ta ce kin kyauta. Ai hajiya ma ta ki gane yanzu ba da shi kike soyayya shi kadai ba. Kina soyayya da shi, kina soyayya da hajiya. Za ki kyautata masa, za ki kyautata wa hajiya. Ya danganta ma ki gane wani bangaren ne in an fi kyautata masa za a yi soyayya. Amma idan ba haka ba, za ki shiga wani yakin da ba za ki taɓa nasara ba. Yaƙi mara ƙarewa, mara manufa. So da haka duk wanda kike soyayya da shi, ki gane ya tsaya da ƙafarsa ko kuma yana da mai remote control ɗin shi. To idan yana da remote control, lallai wajibin da yake kanki shine ki gano wa yake juya shi, kuma ya za ki mu'amalanci wanda yake juya shi. Daga cikin yadda za a mu'amalance shi shine sai an kauce wa garaje. Wata alaƙar ta fi ƙarfin a ɗige ta. Wata alaƙar ta yi jijiya a cikin ƙasa, wanda ake alaƙar da shi ma bai san me yasa yake ƙulla alaƙar ba. Da yawa wasu suna samun iyaye su ce uwarsa ce take juya take komai, amma ba su san cewar uwar ita take kuma da makwarkwadar rayuwarsa ba. Me yiwa duk abin da yake din da bazar uwar yake takawa. So da haka yana yadda uwar ta juya shi ne ba don son ransa ba, don haka ya saba, haka ne maslaharsa. Da yawa wasu suna cewa wani tsinannen aboki ne yake canja wa mijina ko saurayi na tunani. Wannan abokin kuma shi yake da financial support din wannan mutum, shi yake tallafa mata a komai. A'a, wannan abokin suna da wani boyayyen skeleton a cikin wannan din su cabinet. Ya san wasu mugayen abubuwa da ya faru da wannan abokin, yana zama da shi don tsoron sharrin da zai faru idan ya saba masa. Wannan abokin a'a mallakar sai ma ta hanyar tsafi ko wani abu. To dole sai kin gane wa yake da tasiri a rayuwar wanda yake soyayya da shi. Akwai da yawa da suke soyayya da mazan aure, ba sa lura da tasirin matarsa ta gida a rayuwarsa. Akwai wani duk barazanar da yake wallahi tallafin matan ne, ko da bazar matar ake takarwa. Akwai wacce bayan an kusa aure ta gane ashe gidan da yake ciki na baban matan ne. Sai ta ce ta fasa, muka ce mata ba a fasa rayuwa don an gano matsala. Ana canja salon rayuwa ne. Zuwa zaki ki gaya rayuwa za ta rayu da mai irin wannan abu. So da haka dole sai mun kalli wannan, mu koma kan mata. Da yawan mata suna zama allo ne sai da jingina, ba kasafai mace take zama da yantaccen tunani ita kadai ba. Dole a rayuwarta za ta samu wata da take iya canja mata tunani. Idan kai rashin sa'a ma tana da bestie wanda shi yake canja mata tunani da ra'ayi. Duk abin da kuka yi za ta iya gaya masa saboda aminci da ya shiga tsakaninsu. Kuma shedan yake zubawa bishiyar amincin taki da ruwa. So da haka idan ka fahimci wannan, ba magana kai perpetual fada da fesi ba ne a karan farko. Magana kai assessing matsayinsa a gurinta ne. Ka duba ka ga to which extent ne yake controlling ɗin rayuwarta ko yake cikin rayuwarta. Idan ka fahimci wannan zai taimake ka gurin maganinsa ko gyara alaƙar ku, ko iya mu'amalantarsa. Akwai wacce kuma ya ce ko kanwa ko kawa ko uwa, duk abin da ya faru sai ta gaya min sai sun faɗi ra'ayi. Me ya tasirin wa'annan? Da yawan wa'anda suke yan kuli yan kallo sun fi tasiri da lalata mu'amalar soyayya fiye da wanda ake soyayya da shi. Budurwar ko tara in za ta ɗauki mataki akan soyayyarka, idan ta tuno wasu kalamai da wani abu da kai mata sai ta rage. Waccan kuma da take juya budurwarka ta gefe, ba kai mata wani abu da zai sa ta rage maka, ta sassauta maka ba in ta zo ɗaukan mataki. Ba abin da ya haɗa ku da ita. Shi ya saka menene mafita? Sai ka gano daga ina take karɓar umarni. Shi ya saka duk wanda suka zo maslaha, idan ba su gane da wa suke magana ba, za ga maslaha ba ta yi ba. Akwai uban da in an zo za a yi magana auren yarsa da ita, wanda ya san uban zai ce ku fara tura mata su samu matarsa. Mun kai kuɗin aure, uban ya ce a bari sai matar ta dawo ta je ƙauye. Saboda haka ba abin damuwa ba ne, sai ka ga za ku saito da ita. Idan kun saito da wanda yake ba da umarni, to soyayya ka is guaranteed. Amma idan ba ku saito ba, wallahi kana da matsala.
ya saka samarin da ake ganin dolaye ne ba sa yin soyayya sai sun san ƙawar budurwarsu, saboda da ƙawar budurwa ake warware su matsalolin da yawa. Haka ba ta soyayya sai ta san abokin saurayin, da abokin saurayin ake gane wasu kofofin da za a warware matsala. Wannan ita muke cewa baba na ɗaka gemu na waje. So duk wanda za ka yi mu'amalar soyayya da ita ka gano me da menene suke matsala. Idan baka da imani ko baka da tausayi ko ba soyayya Allah da annabi ce, sai ka haɗa ta faɗa da a wanda take karɓo umarnin. Akwai wanda suke hure wa budurwa kunne ta ɓata da iyayenta saboda sun gane iyayenta suna da tasiri a rayuwarta. To idan suka ɓata ita za ta zama vulnerable, zai iya janta duk inda yake so. Amma in ya batta da alaka ba zai ba. To mata dole sai kun yi taka tsantsan. Wanda kika ga yana raba ki da wanda kuka saba ko kuma mai kaunar ki na gaskiya, dan uwa ko wani abu, ki gane ba lalle ya zama mutumin kirki ba. So yake ki zama baki da wani da zai iya hange ya jawo ki in ya ga kin tafi fitina, saboda fitinar yake so ya kai ki. Amma duk mai kaunar ki na gaskiya, mai son ya zai so uwarta. Sannan kuma yana ɗaya daga dabarun soyayya shine ka saka wa kanka wani step down. A shiri na gaba za mu faɗi yadda za a yi amfani da baba na ɗaka gemu na waje wurin inganta soyayya.